ya je turai ya yi karatuttuka masu yawa abin da ya shafi wato ainihin jagoranci da gudanarwa da abin da ya shafi tattalin arziki. Wannan yana nunawa cewa lallai ɗan uwa mu shajja a matasa da zamanto masu wato ilimin zamani da ilimin addini. A zamanance malami ne, a addinance malami ne, sa'annan kuma kamar yadda shi mai gabatarwa ya ce cikin matasa na malamai. Kuma saurayi. Saurayi kan ai za a yi tawili, ba kai tsaye za a bari ba. Amma dai babu shakka muna addu'a Allah ta'ala ya kare mu da ire-irensu. Taken bayani da zai yi mana shine rayuwa da alƙur'ani mai girma. Wannan wato zango ne mai faɗi wanda shi kuma Allah ta'ala ya taimake shi fagensa ne. Dama mahaifin alƙur'ani ne kuma gwani cikin wa'yanda ba kasan nan ba har wasu ƙasashe suna alfahari da shi. Wa'yanda suke bibiyan karatunsa kamar su irin Africa TV Sunna, za ka ga fagen da Allah ta'ala ya bashi kwarewa shi ne fagen alƙur'ani da girma, da iya zakulo abubuwa masu yawa na ban mamaki a cikin alƙur'ani mai girma. Ba zan tsawaita bayani akan shi babban shehinmu ba, zan bari mu saurare shi. Duk da ina marhaban babban limamin Sheikh Idris Shu'aibu wanda yake a damansa, sa'annan kuma da ba zan ce haguna ba akwai malamin Sanusi Rayyan, madakin jere, madakin musulunci da yana wakiltar iyaye wato ainihin sarakuna. Malam Dr. Jamilu, kafin na barka da amsaguwa, zan wato ainihin yi marhaban ga 'yan uwa wadda ba sa jin harshen Hausa, domin wannan zama ce wadda wato cibiyar da'awa ta Almanar ta shirya, wadda dama tana shiryawa sai kuma yi daidai da auren ɗanmu Alaramma Ahmad Tamimu Yusuf, wadda Allah ta'ala ya zata shi da aure a yau a Obi, jihar Nasarawa, da iyali mai suna Yusra Yusuf, wadda kuma da yawa an shaida wannan aure. Allah ta'ala ya sa albarka. Muna yin addu'a Allah tabaraka wa ta'ala ya kara masa albarka. I am welcoming our guest lecturer in person of Dr. Jamilu Muhammad Sadis, whom I've mentioned earlier that he has done much in the field of education and knowledge. Interestingly, he's among those who have attended the International Islamic University in Medina, Kingdom of Saudi Arabia. His first degree was there in the university, his second degree also, and his PhD also. Not only that, he was opportune to be in the Western world, particularly in London, where also he acquired knowledge of management and administration, of course by extension also in Islamic finance. I pray Allah Ta'ala to bless our Sheikh, and then to give the younger generation also the focus of being like people like Dr. Jamil. I mentioned earlier that he has memorized Quran long ago, and the beautiful thing about Dr. Jamil is that Allah has blessed him with the knowledge of the Quran. Not only the knowledge of tafsir, but some of the technicalities that are deep inside the Quran, which is part of the secret of the Quran. Allah bless him with it. And this is a testimony by those who are his elders and even those who are his colleagues, that Allah has blessed him with that field. We pray Allah Ta'ala to make such blessings to be extended to all of us. Dr. Jamil, I will not say much about you. I will hand over the mic to you in a topic which I have mentioned earlier. Life with the Quran. Life with the glorious Quran. Jazakallah khairan. أعوذ بالله السميع العليم وبه نستعين ولا عدوان إلا على الظالمين. الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب هدى
هدى وذكرى لأولي الألباب أودعه من البدائع العجب العجاب وصانه من شين اللحن وضروء المحو وكل ما يسراب وجعله حاليا بالأحرف السبعة وكمال الشرعة وفصل الخطاب وجعله آيته الباقية على امتداد الأحقاب مصداقا لقوله المجيد سنريهم آياتنا في الآفاق وفي أنفسهم حتى يتبين لهم أنه الحق أولم يكف بربك أنه على كل شيء شهيد وصلاة ربي وسلامه على من تلقى الوحي من ربه قرآنا فتنزل بين يديه هدى ونورا وفرقانا فجاءنا سامقا بنيانا حتى استوى على سوقه وسعدت الدنيا بأنوار شروقه أما بعد فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. wannan dole sai a rike ne a ji yayi nauyi ya kai kilo ɗaya fa wannan yawa ya kusa kilo in ma bai fi dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah subhanahu wata'ala mahalicinmu mai kowa mai komai wanda ya haɗa mu da malamanmu da iyayenmu a wannan masallaci mai albarka a wannan yini mai albarka. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya ƙara albarka a cikin rayuwarmu, ya datar da mu zuwa ga alkhairan duniya da lahira, ya mana gafara akan zunubanmu ƙanana da manya. Malam Ahmad da kai da amaryarka Yusra muna muku addu'a barakallahu lakuma wa baraka alaikuma wa jama'a bainakuma fi khair. Ina ganin kafin mu ci gaba ya kamata a ba angon nan da amarya laƙani. Mai hikima da malam yake da ya shigo muka gaisa sunan shehinmu Sheikh Tajuddin. To yana shigowa sai na yi haka, shi dama Taj ai kun ga akai yake, ma'ana sama da kowa yake na addini kuma na shugabanci na ilimi. To sai ya tuno min da wata magana da Ibn al-Qayyim rahimahullah yake yawan maimaitawa, wani baiti na mai hikima yake cewa wa qallama absarat aynaka dha laqabin illa wa ma'nahu in fakkarta fi laqabi. Yake cewa idanuwanka ba su taɓa ganin wani mai laƙabi ko mai wani suna ba, face in ka zira masa ido da halayensa da ɗabi'unsa sai kaga ya ciro daga wani ɓangare na wannan suna. To kaga tun da shehi Taj ne, Tajuddin, kaga definitely ko ya yadda ko bai yadda ba, ballantana ma dama ya yadda. Akara makalla. Yawwa. To in muka gangaro wajen Ahmad da Yusra laƙanin shi ne, shi Ahmad dai wa mubashiran bi rasulin ya'ti min ba'di ko min ba'di yasmuhu Ahmad, sunan manzar Allah sallallahu. To ke amarya duk lokacin da Ahmad ya miki ba daidai ba ki ce haba mai sunan manzan Allah sallallahu, zaki kashe masa gwiwa, shikenan sai ki kanannado zuciyarsa. Laƙanin na zai yi ma'ana ko yawwa. Shi kuma ina lakaninsa Yusra. Yusra menene Yusra? Sauki. A bake da sunanki sauki, ina tsanani yake a cikin rayuwanki? Ai dictionary ki ma babu tsanani a ciki. Sai ka ji ka sace mata hanyarta, tayarta akan highway. Yawwa. Sai kowa ya je ya dabbaka wannan lakanin da shi da matarsa. Idan kuma aka yi rashin sa'a wani sunan wanda ba zai fasaru bane ko mai jinja ne, to ka shiga uku kenan. Allah ya samu dace. Haduwa da 'yan uwa jama'a tana da daɗi kuma tana sanya farin ciki, musamman malamai da 'yan uwa masoya da abokanan arziki waɗanda kila an yi wani an ɗauki lokaci mai tsawo ba a haɗu ba, to kuma sai abin ya haɗu gashi a monthly lecture ne, ban sani ba monthly ne ko weekly, quarterly ko,
so monthly lecture quarterly afwan, sannan kuma ga munasabar auren ɗaya daga cikin ayayenmu Malam Ahmad wanda yake ɗane ga Sheikh Tamim. Muna masa addu'a Allah ya sanya albarka. Babu laifi kafin mu ci gaba da yar tattaunawa mu ambaci wani abu na alkhairi akan Malam Tamim na bangaren mu'amalarsa da tsayuwarsa wajen ilmantar da mutane da kyawun ɗabi'unsa waɗanda abun koyi ne. Allah ya karfafe shi, Allah ya ƙara ma rayuwarsa albarka. Duk lokacin da aka ce lecture akan Qur'ani akwai wahala kuma akwai sauki. Wahalar ita ce teku ne zaka fuskanta wanda yake buƙatar kayan aiki, wanda kuma ba lallai ya zama mutum yana da su isassu ba. So amma sauƙin kuma shine in ka tuna da fa illam yusibha wabilun fatal, in ka je bakin kogi ai ba wanda ya ce sai ka ci ko tanka da ruwa ko kofi ka ɗan ɗibo, ai alhamdulillah. Sauƙi na biyu shine idan aka ce za a yi magana a kan ƙur'ani, idan ka zo kawai ka karanta aya 5 10 ka ƙara maimaitawa ka ce an gama yayi yawa akrama kallah. Manzon rahama sallallahu alaihi wasallam yana huɗuba da suratu qaf wal qur'anil majid, in ya hau minbari kawai abinda zai karanta kenan ya sauka, wanda wannan wata sunna ce da limamanmu ya kamata a tunasar da su ita su rika dabbaka ta. Kila in an gama a faɗi abubuwa 2 ko 3 a takaice shikenan an gama hudu ba. Har ɗaya daga cikin matan sahabbai radiyallahu anha take cewa ban haddace suratul qaf ba sai ta sanadiyar yawan sauraron manzara masu sana yana karanta ta a mimbari. Rayuwa da alƙur'ani jama'a wata kyauta ce ta musamman, wata ni'ima ce mai girma wacce Allah subhanahu wa ta'ala ya yi ma wannan al'ummar da ita. Idan da za ka tsaya kana kallon ɓangarorin ni'imar da ke cikin ƙur'ani waɗanda Allah subhanahu wa ta'ala ya yi ma al'umma, to ko kusa ko alama ba za ka iya ƙididdige komai ba. Amma ya isa ka fahimci manzon rahama sallama ba wanda ya kai shi daraja a wajen Allah, ba wanda Allah yake so kamar shi. Shi yasa komai nashi na musamman ne, komai nashi yafi na kowa. To ƙur'ani da wahayin da aka aiko shi da shi ya salzim min zalik, yana wajabta cewa shi ma littafinsa ya zama yana sama da komai, yana sama da kowane littafi. Shi yasa Allah ya ce wa muhaiminan alai. Ina fata mun fahimta. Ƙur'ani so da yawa za mu ji malamai suna cewa teku ne. To in mutum ya kila bai da zurfin tunani sosai sai ya rika tunanin to me ake nufi da teku. To amma wasu daga cikin malaman ƙur'ani suna wani lissafi ko misali mai ban sha'awa akan yadda za ka gane tumbatsar alƙur'ani da girman shi da faɗinsa, da yadda kowa daga cikin al'umma yake samun rabon shi daidai gwargwadon shirinsa, daidai gwargwadon abin da Allah ya rubuta masa, daidai gwargwadon kuma tanadi da kayan aiki da yake da shi na ilimi. Sai su ce ƙur'ani kamar wani palace ne, wani ƙasaitaccen gida da aka gina, wanda ƙwaƙwalen injiniyoyi suka kai matuƙa wajen ƙera shi da fitar da taswirarsa. Da aka gama kowane ɓangare na wannan gidan an gina shi gini na musamman, sai aka zo aka cika shi da kayan alatu. Kayan alatun nan aka yi musu oda ta musamman da shiri na musamman. Da aka gama sai aka taro mutane. A cikin mutanen nan akwai kafinta annajjar, a cikin mutanen nan akwai
azzajjaj mai harkan gilashi kayan karau kenan. A cikin mutanen nan akwai wanda yake shi ƙwararre ne a wajen gini. A cikin mutanen nan akwai wanda pop ya iya, aljassas da irin waɗannan sana'o'in misali. A cikin mutanen nan akwai wanda maybe shi abin nan interior designer ne, fil ɗinsa kenan abin da ya ƙware kenan. Sai aka tattaro su kamar mutum 50, kowa da iliminsa da ɓangarensa. Ƙila ma a cikinsu akwai mai siyar da turaren wuta, sai aka shigo da su cikin gida. Yanzu waɗannan mutanen da suka shigo, kowa a cikinsu kuna ganin tunaninsa da hangen nesansa akan abin da zai kalla daidai ne? Ba ɗaya ba ne. Kafinta da ya shigo, kana ganin zai fara kallon yadda aka jera block? Duk da kuma ƙila yadda aka jera block ɗin nan wata hanya ce ta musamman, ba ko ina ake ganin irinta ba. Kana ganin kafinta hankalin shi zai ɗauki zuwa yadda aka jera tiles? Ba aikinsa ba ne. Amma duk yadda aka fitar da ƙofa, yadda aka ƙera gado, yadda aka fitar da wunduna in na katako ne, yadda aka yi wani partition da decoration da wooden decoration da wani abu, zai ɗauki hankalin shi. Me dalili? Saboda inda yake da ƙarfi da kayan aiki kenan. Mai siyar da turaren wuta kila an goro ne ɗan Maiduguri, shi kuma yana shigowa ƙanshin turaren nan in ya bugi hancinsa zai fara tunanin wannan sandal ne, wannan bahur ne, wannan menene sai ta tunani. Tyler kuma mai harkan tiles zai rika kallon cewa wannan ɗan Spanish tile ne, ko misali ɗan Spain ne, wannan ɗan Italy ne, wannan na Turkey ne, ko ba da irin tunaninsa. To kamar haka, fiye da haka ƙur'ani yake. Abin tambaya a nan ko abin la'akari, lokacin da Tyler hankalin shi ya ɗauku zuwa ga tiles, shin abin da aka yi na katako da aikin katako ba na musamman ba ne? Bai nuna haka. A shi dai hankalinsa ya fi ɗaukuwa zuwa ga. To idan ka shigo a fagen ilimi, haka abin yake a babin ƙur'ani. Wanda ya sha larabci ya ƙoshi, da ya ji lafizan ƙur'ani abin da yake tsinkar masa da miyau yadda aka gina ƙur'ani ta ɓangaren larabci da balagarsa da zalaƙarsa da fasaharsa, da yadda aka jera kalmomi aka sanya su a wani jerin gwano na bayani wanda yake fisgar mai sauraro ko ya shirya ko bai shirya ba. Wanda kuma ɗalibin fikihu ne, shi kuma ayoyin fikihu na shari'a da hukunce-hukunce su suke jan rigansa su durƙusar da shi sai ya tsaya ya bibiye su bibiya ta musamman. Mun fahimta? Kaga ayatul ahkam kenan. Wanda kuma yayi nutso akan fagen sanin Allah, tauhidi, kaɗaita shi, sunayen Allah, siffofinsa, ayyukansa da tasirin ayyukansa wajen wajabta kaɗaita shi a wajen bauta. Shi kuma waɗannan ayoyin suna nan da yawa akan sunayen Allah, ayyukansa. Misali, da zarar mutum ya ce ya karanta tabarakan ladhi ja'ala fis sama'i burujan wa ja'ala fiha sirajan wa qamaran munira وهو الذي جعل الليل والنهار خلفة لمن أراد أن يذكر أو أراد شكورا وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما والذين يبيتون لربهم سجدا وقياما والذين يقولون ربنا اصرف عنا عذاب جهنم إن عذابها كان غراما إنها ساءت مستقرا ومقاما هرزوها كرشي. Kana ba su waɗannan ayoyin ka ba malamin fiqhu akwai fa'idojin da zai cire, idan ka ba malamin aƙida akwai fa'idojin da zai cire, idan ka ba masanin ƙur'ani zalla, ba ɗan ƙalaka ta nake nufi ba, ƙur'ani zalla ma'ana wanda ya
ya ƙur'ani ya ƙoshi, yake kallon alƙur'ani a matsayin maɓuɓɓugar gyara zance, fasaha da kaza da sauransu, kuma ya sirka da sanin larabci, kana ba shi waɗannan ayoyin akwai abin da zai fitar. Sannan idan ka kawo scientist, shi kanshi scientist ɗin wani ɓangare akwai abin da zai fitar in ya san ƙur'ani, zai ce da ka ce wa kamaran munira, me yasa aka ce kamaran munira? Sai ya fa'idantar da kai cewa ashe wata asalinsa ba shi ne mai haske ba, shi rechargeable haske yake da shi. Wata rana ita take recharging wata, sai ta tsotsi cajin da hasken, idan dare ya yi abinda ta caza daga rana sai kuma ta fitar da shi ga al'umma a samu haske. Daga ina? Daga ƙur'ani. Mun fahimta? In ka ci gaba wani sai ya zo ya ce maka wallazina yabituna li rabbihim sujjadan wa qiyama. Ai wannan tana ishara zuwa ga tsananin ikhlasi li rabbihim, da kadaita Allah a wajen bauta, kaza da sauransu. Sai a fara fitar da hukunce in ka mai da ayar ga masana fiqhu, sai a zo meye sirrin da yasa aka ce yabituna li rabbihim sujjadan wa qiyama, meye sirrin gabatar da sujjadan sannan qiyama, meye kaza a babin fikihu, a babin darajar tsayuwa a gaban Allah da sauransu. Sai ka ji fa'idoji suna ta fitowa, kamar yadda masu la'akari waɗanda wancan ƙasaitaccen gidan sarautan suka shiga, kowa ya fi mai da hankali zuwa ga wani ɓangare, to su ma waɗannan haka suke mai da hankali zuwa ga wani ɓangare, ba tare da nuna cewa wannan ɓangaren ya fi wancan ba. Wannan ita ce ma'anar in ka ji ana cewa ƙur'ani teku ne, to wannan ɗaya daga cikin ma'anonin tekun takar ƙur'ani in sahar tabir. Mun fahimta? Rayuwa da alƙur'ani jama'a ba za ka fahimci girman wannan topic ɗin ba sai in ka ɗauki alƙur'ani a matsayin wani manual, wani script, wani roadmap wanda yake tsara rayuwa, wanda idan ka bi shi za ka kai zuwa ga gaci, wanda idan aka rasa shi babu rayuwa. Shi yasa da yawa daga cikin malaman ƙur'ani lokacin da suke magana akan faɗin Allah subhanahu wa ta'ala, wa kadhalika anzalna ruhan min amrina, me farkon ayat? wa kadhalika awhayna ilayka ruhan min amrina ma kunta tadri mal kitab wala al iman walakin ja'alnahu nuran نهدي به من نشاء من عبادنا وإنك لتهدي إلى صراط مستقيم صراط الله الذي له ما في السماوات وما في الأرض ألا إلى الله تصير الأمور. ميسا أكرأم قرآني سبر روحا رايوة ما أنا دايدي قربودن ربان قرآني أتكر رايورك دايدي tsabtatuwar rayuwarka da miƙewarta. Idan ƙur'ani a rayuwanka 10% ne, ma'ana 10 cikin 100 shi ne kasan ƙur'ani wajen karantawa, wajen fahimta, wajen tadabburi, wajen aiki da shi, to sunanka a babin rayuwa ingantacce kamar cajin wayarka ne wanda yana nan a 10%. Idan ya kai 20, in ya kai 30, 40, ashe akwai bayan Allah da cajin wayansa a babin imani 100 ne a cikin 100, saboda ƙur'ani ya zama numfashinsu, ƙur'ani ya zama madubinsu, ƙur'ani ya zama mai saita tunaninsu, ƙur'ani ya tsabtace harshensu, ya tsabtace ɗabi'unsu, ya ɗora su akan tafarki na ƙwarai. Wanda wannan shi ne abinda Allah subhanahu wa ta'ala yake ishara zuwa gare shi da faɗinsa, inna hadhal qur'ana yahdi lillati hiya aqwam. A cikin ƙur'ani
duk wata ayar da ka sani tana yabon ƙur'ani a babin saƙon da yake ɗauke da shi zuwa ga al'umma, da babu wata aya sai wannan ayar da ta isa. Inna hadal Qur'an yahdi lillati hiya aqwam. Lallai wannan alƙur'ani yana shiryarwa zuwa ga abin da shi ne mafi daidai, mafi miƙewar tafarkin da ake so ka bi. Ma'ana duk wani tafarkin da bai da alaƙa da ƙur'ani kuma bai haskaku da hasken ƙur'ani ba, to karkataccen tafarki ne. Shi yasa yana daga cikin sirrin da yasa Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ar-Rahman allama al-Qur'an, sai ya ce khalaqal insan. Aka fara gabatar da ilmantar da al'umma al-Qur'ani sannan ma halittarka, don a nuna maka cewa kai kanka baka san kimar kai waye ba sai ta sanadiyan al-Qur'ani ko kuma aiko da wanda ya zo da al-Qur'ani. Ina fata mun fahimta. Sannan idan ka koma a babin kasancewarsa madubi na rayuwa, babu wani littafi jama'a da wani ɗan adam zai wallafa face fa shi kanshi in ka kawo mai wannan littafin gobe ko jibi sai ya ci kanshi gyara. Shi yasa sai ka ga bugu na farko, bugu na biyu, sai ka ji an ce wata ɗaba'a ta fito, ai an yi gyare-gyare, an yi kaza. Hasali ma za ka ji ma'abucin littafin yana cewa in su shek sun ga littafin da Allah su bashi observations saboda ya gyara a bugu na gaba. Amma alƙur'ani fa alif lam mim zalikal kitab la raiba fi. Duk duniya ba wani littafin da aka taba cewa haka akan shi. In wani ya isa ya ce ga wani littafin da babu kuskure jama'a, ga wani littafin da babu gyara, ga wani littafin da duk abin da yake daidai ne, duk abin da yake cikinsa daidai ne, babu, sai Qur'ani. Zalikal kitabu la raiba fi. Ma'ana ita kanta wannan jumlar tana baka natsuwa ne, tana kwantar maka da hankali ne cewa duk abin da zai zo a ƙur'ani tun daga farkonsa har ƙarshe shari'a ce, ɗaukaka ce gare ka, miƙewar rayuwa ce, dacewa ne da alkhairan duniya da lahira idan ka bi. Ina fata mun fahimta. Daga wannan yana da matuƙar muhimmanci. Rayuwa da alƙur'ani jama'a, mu dawo asalin magana, wannan dai shan iskan teku ne kafin a shiga cikin tekun idan iska ta kada. Saboda yanayin lokaci za mu je kai tsaye zuwa ga wasu ɓangarori masu matuƙar muhimmanci waɗanda suke nuna mana tasirin rayuwa da alƙur'ani a cikin rayuwa. Amma yana da kyau mu gane cewa zuciyarka ba za ta shirya rayuwa da alƙur'ani ba sai ta san girman wanda ya saukar da alƙur'ani, sai ta san girman mai magana, sai ta san girman jakadar da aka aiko shi da alƙur'ani. Lokacin da al'umma ta san Allah, ta san haƙƙin Allah, ta san fifikonsa, ta san kaɗaituwarsa, duk wani abin da yake da alaƙa da shi sai zai zama yana da fifiko a kan komai. Kamar yadda kake tabbatar da cewa babu wanda ya cancanta a bauta masa da gaskiya in ba Allah ba, to babu wata maganar da ta cancanta a bi ta kai sunkuye kai durƙushe kai kife kai koma me sai ƙur'ani. Mun fahimta? Idan ka fahimci wannan sai ka gane ashe ba yadda za a yi kai rayuwa mai daɗi idan ba alƙur'ani, sai ka girmama shi, sai ka kimanta alƙur'ani. Shi yasa da yawa daga cikin malamanmu sun mana wasiya da cewa idan kuna so ƙur'ani ya samar da albarka a cikin rayuwarku, to ku samar da abubuwa guda biyu a cikin zukatanku. Na farko,
ku san darajar mai ƙur'anin Allah kenan da darajar maganarsa, sannan ku so alƙur'ani so na gaskiya. Waɗannan abubuwan guda biyu wasu a kayan aiki ne na zuci, ginshiƙai ne masu tasirin gaske wajen samar da concrete abin nan foundation mai ƙarfi wanda yake taimakawa da taimakon Allah wajen samar da rayuwa da alƙur'ani. Idan kana son alƙur'ani, ai masoyinka ba ka yadda ku daɗe ba ku haɗu ba. Idan ka daɗe ba ka ga masoyinka ba, misin ɗinsa kake yi, ballantana kuma in masoyiya ce kana misin. Ko idan ka daɗe ba ka haɗu da wanda kake so ba, idan ka gan shi ko ka ji sautinsa ko ka ga wani abin da yake da alaƙa da shi ya kake yi. Wallahi al'azim, a cikin bayan Allah masoya alƙur'ani akwai mutanen da muka sani idan suka ga ƙur'ani wallahi hannunsa har kyarma yake saboda ƙosawa su taɓa ƙur'ani. Wallahi al'azim, hannunsa yana haka. Me yasa? Ba sun shirya su yi ba ne, zuciyar ce ta tilasta ma hannun ya yi haka, ba su san ma suna yi. Kai wannan kana buƙatar a ce maka yana son alƙur'ani? Wanda yake wannan kana ganin zai yi 24 hours bai haɗu da masoyinsa ba alƙur'ani? To wannan ɗan ba kenan ta rayuwa da alƙur'ani. A babin girmama alƙur'ani mu gane cewa sai ka san ƙimar alƙur'ani ne sannan za ka san ƙimar rayuwa da shi. Idan aka ce ƙimar alƙur'ani da martaba shi a babin karantawa, martaba shi a wajen lafazi. Ƙur'anin nan jama'a ba an kawo shi ba ne kawai don a buga shi mu rika ado da shi a bango, ba an saukar da alƙur'ani din ya zama shine ringington ɗinmu ba. Shi yasa duka malamai suke cewa sanya alƙur'ani a ringington yana da cin at-tala'ub bil qur'ani, rashin sanin kimar alƙur'ani. Ƙur'ani ya fi ƙarfin a sa shi a ringington. Mun fahimta? Alƙur'ani ya wuce a zo ana karanta shi ana shewa ana dariya ana abin nan. Mun fahimta? Alƙur'ani ya wuce a zo wani lokaci duk yana daga cin at-tala'ub bil qur'an. Jiya ne yana jin ko shekaran jiya naga ana magana akan kowa wai ya faɗi inda sunan shi ya zo a alƙur'ani, sai wani sunan shi Rabi'u sai yake cewa wazarabiyu, shi yana gan zarabiyu. Wannan ƙur'ani ya fi ƙarfin haka. Inna sanulqi alayka qawlan thaqila inna nashi'atal layl hiya ashaddu wata'an hiya ashaddu wita'an wa aqwamu qila. Qur'ani kenan ana saukar da alqur'ani ga manzon rahama sallama dinnau karfin raƙumi sai dai kaga kawai ta shige kawai ta durkushe saboda nauyin wahayi. kaga manzon rahama sallama fi lailatin shatiyatin barida, amma kaga wa inna jabinahu la yatasabbabu araqan min shiddati ma yajidu min alwahyi. Cikin dare mai tsananin sanyi amma kaga manzon Allah sallama yana zufa, yana jibi, yana fitar da yana ruwa, yana kwararowa daga goshinsa saboda nauyin wahayi. Amma kawai kaga wani yana Ƙur'ani ya wuce wannan. Ƙur'ani ya wuce a zo ana karantawa, arama yana jan baki a zo ƙarshen aya sai mai wa'azi ya kai ya karanta ƙarshen aya a ƙarasa tare. Ba haka bane, ya fi ƙarfin haka. Dole ne mu martaba Ƙur'ani mu san ƙimarsa. Allah subhanahu wa ta'ala lokacin da ya tashi Allah subhanahu wata'ala lokacin da ya aiko da alƙur'ani ga manzon rahama sallama, ko kafin nan da za a kawo ƙur'ani sama ta ɗaya sai da aka rako ƙur'ani fa daga allahul mahfuz. Rakiya aka yi masa bi aidi safara kiramin barara, rakiya aka yi ma ƙur'ani.
to sai ka samar da wannan a cikin zuciyarka. Wannan martabar in alƙur'ani yana da ita a cikin zuciyarka, to daga nan ka sanya ɗan ba na karayu da alƙur'ani. Daga cikin abubuwa masu matuƙar muhimmanci waɗanda ya kamata mu ambata a babin rayuwa da alƙur'ani jama'a gurguje shine idan Allah ya taimaki bawa ya siffanta da wannan siffa ta rayuwa da alƙur'ani, to alƙur'ani ba zai gushe ba yana saita masa komai na rayuwa. A cikin alƙur'ani za ka koyi yadda ake tunani, ga ayoyin nan da yawa. A cikin ƙur'ani za ka koyi yadda ake tsari, business strategy ne, management ne, ga shi nan karanta suratul insan ka samu SWOT analysis na malaman business da management, strength da weakness da opportunity ko da threat, duk gashi nan a suratul insan an baje kolin wannan, an yi sharhi. Ka rayu da alkur'ani a babin sana'o'inka. Idan kana rayuwa da alkur'ani, ƙur'ani muhazzib ne li sulukik jama'a. ƙur'ani ba zai gushe ba yana tsabtace maka ɗabi'unka, yana saita ka. ƙur'ani zai tsabtace ganinka. قل للمؤمنين يغضوا من أبصارهم ويحفظوا فروجهم ذلك أزكى لهم إن الله خبير بما يصنعون وقل للمؤمنات يغضضن من أبصارهن ويحفظن فروجهن. هذا تهذيب نغني an nuna maka me ya kamata ka gani, me yaushe ya kamata ka bude ido, yaushe ka zaka. Qur'ani ba zai gushe ba bawan Allah tare da kai face sai yuhadhibu lisanak, sai ya gyara maka furucinka. Duk wanda yake rayuwa da alqur'ani rayuwa ta gaskiya, wallahi sai qur'ani ya gyara harshensa. Dole ne. Ba yadda za a yi harshen ka ya jike da alkur'ani sannan ya jike da alfasha, ba zai yi ba. Ba yadda za a yi harshe ya jike da alkur'ani kuma harshe ya jike da ƙarya, to bai jiku ba. A dawo kan tebur. Ba yadda za a yi harshen ka ya jike da ƙur'ani ka zama farfesa na annamimanci da gulma, ba zai yi ba. Ba sa haɗuwa. Ba inda za a ce mu mutum miƙe zauna kuma a lokaci ɗaya a ce gashi a miƙe gashi a zaune, zai yi ba. Na ƙaidani la ya sami'an. Ba yadda za a yi harshen ka ya jike da alƙur'ani ka zama mai yaɓe ne a magana, kai baka iya magana ba, kai mai fusata mutane da furucinka. mai ƙur'ani ya ce maka wa qulu lin-nasi husna wa qul li ibadi yaqulu allati hiya ahsan inna ash-shaytana yanzagu bainahum. harshe mu dan tabo tunda muna asali har da alaka ta aure. Daga cikin manya-manyan abubuwan da suke ruguza rayuwar aure rashin iya maganan ma'aurata. Wato jama'a, harshe da kuke gani magana, Allah subhanahu wata'ala yanda masu hikima suke cewa da yayi zuciya sai aka yi ta a kulle, aka rufe ta rufe, amma sai Allah ya sanya mata mabuɗin da ke buɗe ta, shine sai aka yi mata kunnuwa da yawa. Idan kana so ka shiga cikin zuciyar mutum sosai, ka tankwashe kafa a cikin zuciyarsa, to jiyar da kunnuwan zuciyarsa daɗaɗen lafazza. To kuma daɗaɗen lafazzan da suka fito daga zuciyar da gaske take, to sun fi saurin kutsawa cikin zuciyar mutum. Wannan tabbas ne.
wata rana wani sarki ya ba da umarni a ƙawata masa fadarsa ta ɓangaren canza masa abin nan carpet. Ya ce ma ma'aikatansa su nemo masa carpet da ya fi tsada wanda yake shi ne ake da shi yanzu, latest kuma wanda ya fi daraja aka kawo. To dama zai yi gayyata ne, zai gayyaci a mutane ne zuwa wata ma'aduba malakiya, ma'ana wani lunch ko cin abinci na musamman. Da aka zo ana cin abinci sai aka raba shayi. Da aka raba shayi bayan an gama cin abinci kamar yadda al'adar larabawa take, wani balarabe ƙauye wanda bai gama wayewa ba, bai saba zuwa fada irin wannan ƙasaitacciyar ba, ya ɗauki kofin shayi zai kai bakinsa, kawai sai idanun sarki suka yi concentrating a kan shi, suka aika masa da kibiyoyi. Kun san ido na da kibiya, kibiyoyin ido wani darasi ne mai zaman kanshi shi ma. Ido na da kibiya, wani yana da cin dalilin da yasa Allah ya ce ya alamu kha'inatal a'yuni wa ma tukhfi sudur. To da sarki ya kura masa ido, to sai hannunsa ya fara karkarwa saboda karisma da haiba na sarki. To kofin alagafata malam wajen kokarin ya sha sai ya kife akan carpet. Kaga babban laifi ne, saboda carpet din sabo ne na musamman kuma a fada. Ran sarki ya baci. To amma da yake balaraban ƙauye ne, akwai fasaha, akwai iya magana, akwai canza yanayin da ya cika da humidity a canza shi zuwa wani yanayi mai ƙanshi. Da ya fahimci sarki ran shi ya ɓaci, kawai sai ya tashi ya faɗi wasu baitoci guda biyu wanda aka rubuta su a goshin tarihi a babin iya magana da canza yanayin da ya gurɓace zuwa yanayi na murmushi. Ya ce, sharibna sharaban tayyiban inda tayyibin, kazaka sharabu tayyibina yatibu. شربنا وألقينا على الكأس فضلة وللأرض من كأس الكرام نصيب. kaga iya magana ko kai larabawa hatsabi bai ne wajen iya magana. yace sharibna sharaban tayyiban inda tayyibin, mun zo ga mu da yawa. Cewa da yawa yana nuna me karamcin sarki, ba ɗaiɗaikun mutane ya kira ba, da yawa. falatar al'adiba fina yabtakir, mai karanci baya kirge wajen kira, kawai sai dai ce kowa ya zo. To sharina ga mu da yawa mun zo mun sha. Sharaban wani abin sha sai ya kawo shi na kira na musamman mai daɗi. Tayyiban mai daɗi, mai zaƙi, mai daɗin sha. Tayyiban inda tayyibin, a wajen mutum mai nagarta na musamman mai daraja a cikin mutane. Sai ce kaza ka sharabu tayyibina yatibu, ai dama arina, ai at-tibu la yustaghrabu min ma'danihi. Idan kwalban turare ka ji tana kanshi, me abun mamaki, dama turaren daga cikin ta ya fito. Sai ce sharibna, mun shafa shayi yau. Wa alƙaina alal ka'si fadlatan, da muka sha har mun koshi sai da muka kifar da wani bangare na shayin ma a ƙasa. Walil ardi min ka'sil kirami nasibu, kai mun sha har ƙasa ma ta samu rabanta. Wa qulu lin nasi husna, kun ga tasirin magana. Kun san me ya faru? Wallahi a tarihi ana cewa tun daga ranar
duk ranar da aka kawo masarki shayi sai ya zubar da kaɗan sai yana cewa walil ka'si walil ardi min ka'sil alkirami nasibu. Tun daga ranar duk ran da aka kawo masarki shayinsa sai ya ɗan zubar da kaɗan sai ya ce haba ƙasa ma ta sha daga karamcin sarki mana. Mun fahimci tasirin magana ko? To so nawa matarka za ka ga ta hau sama, ta hau dutsen Zuma Rock, in ka iya magana sai ka sauko da ita ba tare da tsani ba. Mijinki so nawa zai haye sama, ba zan ƙara yadda da wannan ba kaza. In kin san ɗan inda za ki taɓa, in kina ɓangaren zamanin na digitalization, you are smart enough, to akwai smart buttons da ake tabawa shikenan sai ki ga abin ya canza. So magana tana da tasiri. Qur'ani yuhadhib, yana tsabtace harshe. Qur'ani jama'a bai gushe ba tare da mu a cikin rayuwarmu da shi, yana tsabtace alaƙoƙinmu. Lokacin da aka samu rashin jituwa, fattaqullaha wa aslihu dhata bainakum. innamal mu'minuna ikhwa fa aslihu baina akhawaykum. Daga ina Qur'ani? Ashe rayuwa da Alqur'ani tana koyar da mu yadda idan muka samu baraka a tsakaninmu za mu dawo mu ɗinke wannan barakar, mu sadar da igiyar da ta tsinke. Rayuwa da Alqur'ani bata gushe ba tare da mu a babin abubuwan da ke kawo baraka a cikin al'umma, a ce karkui kaza karkui kaza karkui kaza. la yaskhar qaumun min qaumin asa an yakunu khayran minhum wala nisa'un min nisa'in asa an yakunna khayran minhum wala talmizu anfusakum wala tanabazu bil alqab bi'sa ismul fusuq istanibu kathiran min adh-dhann inna ba'd adh-dhanni ithm wala tajassasu. Ina sa'idawa masu sa ido masu bibiyan mutane, wala tajassasu. Ina masu cewa wai shi wane me sana'ar shi, wane ina yake kaza, wane kan, to ina ruwanka, wala tajassasu. Wala yaghtab ba'dukum, ina yan majalisa ba na Abuja ba na tarayya ba, muna da yan majalisa na tarayya masu karban hanshaken salary suna nan. So akwai kuma yan majalisa wanda su ba a biyan su, sai dai a rubuta musu zinubai. Allah sa nan dai ba wani dan majalisa kar su na taba su sai foma ko ila. So a takaice akwai yan majalisa masu gulmace su nike nufi. Qur'ani ya shigo cikin rayuwarmu ta wannan bangaren. In ka yadda ka rayu da Alqur'ani sai ya gyara maka wannan. Alqur'ani yana cewa da mu ala ya'lamu man khalaq wa huwa al-latiful khabir. Wanda ya halicce ka, shin kana ganin bai san me ya cancance ka ba? To wanda ya san ka ya halicce ka shine ya saukar maka da wannan Alqur'ani. Shi yasa a bamu wa'azi sai aka nawwa'anta wa'azi, wala qad sarrafna fi hadha al-Qur'ani lin-nasi min kulli mathal. Nawwa'na wa'azin kala-kala. Wani lokacin wa'azin za a yi maka da halittun da suke ta kusa da kai ne, wanda kake gani, wan nakhla basiqatin laha tal'un nadid wa nazzalna minas sama'i awalam yanzuru ila as-sama'i fawqahum kayfa banaynaha wa zayyanaha wa ma laha min furuj. Wani lokaci a ce maka inna fi khalqis samawati wal ardi wa ikhtilafil layli wan nahar, kaza da sauransu, wa'azi ake maka. Wani lokaci a'a sai a ɗauki tunaninka gaba ɗaya a kunna maka bidiyon lahira din ka rayu da Alƙur'ani ta wannan ɓangaren, din ka san me zai faru gobe, ka shiga taitayinka. Idan mutum yana bari shaiɗan ya fisge shi, to ga abin da zai faru, sinariyo da shi da fir'auna da shi da shaiɗan. وقال الشيطان لما قضي الأمر إن الله وعدكم وعد الحق ووعدتكم فأخلفتكم. idan wani ne kake bi a kife
duk abin da ya ce maka shi kake yi ba tare da mai da lamarinka zuwa shari'a daidai ne ko ba daidai ba to idh tabarra'a alladhina tubi'u min alladhina taba'u wa ra'aw al'adhaba wa taqatta'at bihim al'asbab wa qala alladhina taba'u law anna lana karratan fanatabarra'a minhum kama tabarra'u minna kadhalika yurihim Allahu a'malahum hasaratin 'alayhim wa ma hum bikharijin min an-nar. Wata rana ma sai a ɗauko maka tattaunawa a cikin rayuwarka da alkur'ani, sai a ɗauko maka tattaunawa tsakanin 'yan wuta da 'yan aljanna. Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa da mu 'yan aljanna suka ce da 'yan wuta fahal wajadtum ma wa'ada rabbukum haqqan qalu na'am fa'adhana mu'adhdhinun bainahum alla natallahi ala zalimin ko wanada aka dinga baka labarin yadda tattaunawa za ta gudana tsakanin waɗanda suka yi imani da waɗanda ba su yi imani ba, har a kai lokacin da 'yan wuta za su ce ana fi zuwa alaina min alma'i aw mimma razaqakumullah, ko dan san su ce a dan san musu ko da tarfe na ruwa ko da makwal ɗaya. Me yasa duka wannan fadin ya zama wa'azi da izina gare mu? Aka ce da kai wa qalu ya maliku liyaqdi alaina rabbuk qala innakum makithun. Akwai wata qira'a shadda kace za su ce wa qalu ya mali liyaqdi alaina rabbuk, ya mali. Aka ce me dalili? Malaman qur'ani da qira'a suka ce sun kasa karasa kafin ɗin ma saboda tsananin azaba, sai dai su ce ya mali, malik ne amma sai su ce mali saboda rudewa. Duka waɗannan wasu abubuwa ne da za su faru ake kunna maka, amma a babin sauraro sai a siffanta maka wuta, a ce da kai takadu tamayyazu min al-ghayb كلما ألقي فيها فوج سألهم خزنتها ألم يأتكم نذير. أتشيد كي إذا رأتهم من مكان بعيد سمعوا لها تغيظا وزفيرا وإذا ألقوا منها مكانا ضيقا مقرنين دعوا هنالك ثبورا لا تدعوا اليوم ثبورا واحدا وادعوا ثبورا كثيرا. يد ذات رقع فزجان كنت تنا حجيجيا تنا قرورا وتكينا قوسا وتكيي تحدي ma'abotanta. Allah ya kare. Rayuwa da alkur'ani jama'a tana nufin a yadda zuciyarka za ta tasirantu da abin da kake sauraro na karatun ko kake karantawa. Shi yasa yana da matukar muhimmanci limamanmu su rika nawwa'a mana karatu. Yau a karanta can, yau jibi a karanta can, saboda kowane bangare yana dauke da wani su sakonni na musamman wanda wani lokaci idan ka saurari wani bangaren sai ka ji ya ishe ka na satuttuka kana ta'ammuli kana tadabburin wannan abin da ka saurara. Jiya ina jin na a sallar juma'a wani liman, Allah ya saka masa da alkhairi, ni da ya samu ladana da yawa, yana kaiwa wala dallin kawai sai ce innal mujrimina fi azabi jahannama khalidun la yufattaru anhum wa hum fihi mublisun wama zalamnahum walakin kanu hum adh-dhalimin wa nadaw ya malik liyaqdi alayna rabbuk qala innakum makithun laqad ji'nakum bil haqqi walakinna aktharakum lil haqqi karihun am abramu amran fa inna mubrimun am yahsibuna anna la nasma'u sirrahum wa najwahum. Bawan Allah nan sai da ya fitar da mu daga duniyan nan gaba ɗaya, ya sanya mu da yawa daga cikin mutane zurfafa tunani akan ayoyin nan da ya karanta a cikin sallah. Wannan shine kaɗan daga cikin abin da za a samu ta ɓangaren tasirantuwa da alkur'ani lokacin da ake rayuwa da shi. Wani bawan Allah abokina yana cewa wata rana yana Dubai, rayuwa ta masa kunci, ya rasa yadda zai yi. Yana shiga cikin masallaci, liman yana karanta wala dhalin, aka ce amin, kawai sai ya ji
an karanta walau basatallahu rizqa li ibadihi labaghaw fil ardi walakin yunzilu bi qadarin ma yasha. Yace mun Allah yana cewa da an ba mutane an kaza da sun yi kaza da sun shantake da sun tafantamawa da sun manta da kaza. Sai ce to ni daban da shi ashe an san da ni kenan. Kawai sai ya ji ashe ban da matsala. Kaji ta inda ya fassara, kaji ta inda ya rayu da alkur'ani. Mun fahimta ta inda ya rayu da alkur'ani. To wannan yana daga cikin sakamako na gaggawa da Allah yake ma ma'abota rayuwa da alkur'ani, sai su rika samun wasu fire extinguisher, sai su rika samun wasu shock absorbers da za su rika absorbing damuwarsu da matsalolinsu ta sanadiyar abin da suke sauraro. Shi yasa wallahi al'azim uqsimu bi jalalillah, uqsimu bi rabbil ka'ba, ina rantsuwa matakar rantsewa cewa duk wanda ya fi ka rayuwa da alkur'ani da tasirantuwa da shi, wallahi al'azim ya fi ka jin daɗin duniya, babu shakka. mecece hujja? wa man a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan banka. ashe ma'anar maganan wa man lam yu'rid fa inna lahu ma'ishatan haniya wa tayyiba. mun fahimta? wallahi lazim wanda ya fi ka rayuwa da alkur'ani, ya fi ka tasirantuwa da shi, ya fi ka aiki da shi, ko shakka babu ya fi ka jin daɗin rayuwa. ko da gidan shi bai wuce biyukin gidanka ba, ko da ɗakinsa bai wuce inda kake aje kayan cin abincinka ba. mun fahimta? daga an fara nuna lokaci, bari mu gangaro a gurguje. A rayuwa da alkur'ani jama'a, akwai wasu abubuwan da yake ba mu, bari in tsuke mana mu samu abin da za mu rike, wanda za mu iya tafiya da shi gida tsaraba. Rayuwa da alkur'ani na taimaka ma bawa wajen sanin Allah, kuma babu wani sanin da ya kai sanin Allah daraja. fa'alam annahu la ilaha illa Allah wa astaghfir li dhanbik. kaga ya fara da fa'alam. duk abin da zai taimake ka wajen sanin Allah da kadaita shi, to bayan alqur'ani ne. to in ko ka rayu da shi, to zaka san Allah. to zuciyar da ta san Allah, ba wata kyautar da aka taba ma wata zuciya kyauta kamar kyautar sanin Allah. wallahi lazim, sanin Allah. zuciyarka idan ta cika ta tambatsa da sanin Allah, to Allah ya gama maka kyauta bawan Allah. shakurumanka, kallon da kake ma duniya ma ya sha bamban da sauran mutane. sanin Allah. to a tekun alƙur'ani wasu ɓangarori ne za su taimake ka wajen sanin Allah. gashi nan kana jin ana bayanan sunayen Allah da ayyukansa, ko ka yi tunanin me yasa Allah yake yawan rufe wasu ayoyin da sunayensa? ai domin ka san shi ne. to idan ka dubi farkon aya da ƙarshenta, ƙila a farkon ana magana akan aikin Allah ne ko wani abu, to a ƙarshe sai a rufe da sunan Allah. ma'ana wannan sunan yana ɗauke da dunkulallun ma'anoni. daga cikin ma'anonin wannan sunan shine ɗan sharhin da ya gabata ko sharhin da zai zo. shi yasa malaman ƙur'ani suke cewa daga cikin hanyoyin da ake bi wajen sanin alƙur'ani, sani na musamman, shine bibiyan sunayen Allah a cikin ƙur'ani. ƙwarai da gaske, wannan wani teku ne mai zaman kansa a babin sanin alƙur'ani. an yi rubuce-rubuce a kansa da yawa. yanzu misali, barin ɗan shafa bayan misali sai mu wuce a gurguje. Allah subhanahu wataala yana cewa walladhina hajaru fi sabilillah thumma qutilu aw matu la yarzuqannahum Allahu rizqan hasana
wa inna Allah lahuwa khairur raziqin, yace wa inna Allah lahuwa khairur raziqin la yudkhilannahum mudkhalan yardawna wa inna Allah la alimun halim. Sunaye na Allah. ذلك ومن عاقب بمثل ما عوقب به ثم بغي عليه لينصرنه الله إن الله لعفو غفور. ذلك بأن الله يولج الليل في النهار ويولج النهار في الليل وأن الله سميع بصير. سنانا نوا كوباكو إرجع. ذلك بأن الله هو الحق وأن ما يدعون من دونه هو الباطل وأن الله هو العلي الكبير. ألم تر أن الله أنزل من السماء ماء فتصبح الأرض مخضرة إن الله لطيف خبير له ما في السماوات وما في الأرض وإن الله لهو الغني الحميد. kana wuce nan kana jin ana ta baje kolin sunaye kai baka taba tsayawa ba, to ba ma tsaya ba a gama ba. alam tara anna allaha sakhara lakum ma fil ard ko alam tara anna allaha sakhara lakum ma fil ardi wal fulka tajri fil bahri bi amri ko wa yumsiku as-samaa an taqa ala al ardi illa bi idnihi inna allaha bin nasi la raufur rahim. sunaye nawa gani wa khairur raziqin alimun ko alimun halim afuwun ghafur sami'un basir al-aliyu al-kabir bin nasi la raufur. 15. to abun tambaya a babun qur'ani tunda kaga an jero su tare to wallahi akwai sirri ko shakka babu. to karayu da alqur'ani da waɗannan sunaya, ta ya za ka rayu? sai ka nemi kayan aiki, ka je ka bibiyan da aka buɗe ayoyi. khairur raziqi alimun halim afuwun ghafur, kaga an jero su. to kai in ka tashi addu'a Allah gafarta malam, ina kake kai ma da ba za ka jero su ba? mun fahimta? saboda haka a takaice dai mu dawo. rayuwa da alkur'ani yana koyar da kai sanin Allah, kuma babu ilimin da ya kai sanin Allah daraja a bayan ƙasa. abu na biyu, rayuwa da alkur'ani tana koya maka san Allah. san Allah kuma babu wata soyayyar da ta taba shiga zuciyar wani, wannan soyayyar ta samar mata, ta gadar mata da daraja kamar san Allah ya shiga cikin zuciyarka. wallazina amanu ashaddu hubban lillah. kana karanta qur'ani kana jin Allah yana cewa wa huwa alladhi yunazzilu al-ghaytha min ba'di ma qanatu wa yanshuru rahmata wa huwa al-waliyyul hamid. dan Allah ya zai ba za ka so ma'abucin wannan magana ba. wa huwa alladhi yunazzilu al-ghayth min ba'di ma qanatu, shine wanda yake saukar da, bai ce yunazzilu al-ma ba, bai ce yunazzilu al-matar ba, bai ce yunazzilu ko ma me ba, a'a al-ghayth. shi kanshi lafazin al-ghayth yana nuna kaunar da ake ma wanda ake saukar da ni'imar gare shi. al-ghayth lafazi ne da yake nuna kawo agaji da taimako. ashe an san da halin da kake ciki, shi yasa aka kawo maka al-ghayth. al-ghayth lafazi ne da yake nuna ka daga murya ka ce a taimake ni, sai aka tabbatar maka da an ji kiranka, akwai iko, akwai mulki, akwai kasaita, akwai buwaya, gashi an saukar maka. duka wannan in ba al-ghayth ba za a samu wannan ma'anar ba. min ba'di ma qanatu, lokacin da suka yanke kaunar ba wanda zai musu, sun yanke kauna daga samu, amma Allah ta sanadiyar karamcinsa da tausayinsa da agajinsa sai ya sauka. wa yanshuru rahmata, kai ba kadai wannan ba, Allah yana watsa rahamarsa. duk abin da kaji an ce an watsa shi yana nuna yana da yawa ne.
kamar yadda larabcin ke tabbatarwa, sai ya ce wa huwal waliyu alhamid. Wa huwal waliyu alhamid, wannan ayar tana installing din, tana dasa ƙaunar Allah da ita da makamantanta, ƙaunar Allah a cikin zukatan bayi. Shi yasa a lokacin addu'a ai ake kiran ya wali, sanda kake buƙatar Allah ya jibinci al'amarinka, saboda lafazi ne da yake tabbatar da yadda Allah yake tausayin bayi, yake waiwayewa ya kalle su da idan tausayi da rahama. A gurguje abu na uku, lokaci to yayi, to jama'a ku rayu da alkur'ani. Daga cikin abu na ƙarshe, daga cikin abin da ƙur'ani yake rayuwa da shi ke koyar da mu, shine yana koyar da mu al-istislamu tammu lillah, cikakkiyar miƙa wuya ga Allah. Sai ka ji cewa ba ka da nayi sai abin da Allah ya ce, sai abin da Allah ya yi, al-inqiyad. Na fata mun fahimta. Abu na ƙarshen ƙarshe, ƙur'ani jama'a, yana rayuwa da alƙur'ani ƙarshen ƙarshe a yanzu. Rayuwa da alƙur'ani na samar maka da alƙudwatu salihah, samar maka da abun koyi. A cikin ƙur'ani akwai wasu madubai masu sheƙi wanda da zaran ka kalle su za ka ƙaru, za ka canza, za ka ƙara imani da Allah subhanahu wa ta'ala. Misali, Allah subhanahu wa ta'ala ya maka bayanin kissar Yusuf, ya maka bayanan annabawa da tarihinsu, ko wa ayyuba idh nada rabbahu anni massani ash-shaytanu bi nusbin wa adhab urkud bi rijlika hadha mughtasalun baridun wa sharab. Allah ya ce wa wahabna lahu kaza kaza, sai Allah ya ce wadhkur ibadana ibrahima wa ishaqa wa yaquba ulil aidi wal absar inna akhlasnahum bi khalisatin dhikra dar. Wannan karatu ne, madubi ne aka sanya maka domin ka kalli rayuwarka a mahangar ko a ma'aunin waɗannan bayan Allah da Allah ya ambata. Aka ambatar maka Ayyub lokacin da matsala ta same shi, ya yayi, to kai sanda ka samu matsala ko ka samu kanka a cikin matsala ya kake yi, to ga madubi, ga abin da annabawan Allah suke yi. Ibrahim da Ishaq da Yaqub, Allah ya ce ulil aidi wal absar. Ashe daga cikin abin da yake taimaka ma bawa Allah ya kawo masa ɗauki, ya fitar da shi daga cikin damuwarsa, ya zama ulil aidi, mai ƙarfi a wajen ibada. Sannan wal absar, ya zama mai cikakkiyar miƙa wuya ga Allah. Waɗannan keys ne masu tsada wajen nan da nan ka samu taimakon Allah. To haka kake rayuwa da alkur'ani tana koya maka, rayuwa da alkur'ani jama'a tana koya maka yadda za ka yi rayuwa da alkur'ani. Ƙarshen magana kenan. Rayuwa da alkur'ani tana koyar da kai yadda za ka rayu da alkur'ani. Inna hadha alqur'an yahdi lillati hiya aqwam. wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wannan abin kai ba kana kai je inda kai I can summarize kai shi kuma wanda Allah abin shi. Alhamdulillah rabbil alamin. Muna yin godiya ga babban shehinmu akramakallah, almajirinka ne na 19 Dr. Jamilu Muhammad Sadis da wannan wato ainihin mawafi da yi da mu na rayuwa da alkur'ani. Na so a ce ya tasa abin da ya ambata a harshen mulkin mallaka, to tsoron kuma kada ya sake ɗiban wasu lokuta masu yawa, kuma dakatar da shi yana da wahala, domin da ba don wato ainihin jama'a za su kagara ba da gaskiya da an ci gaba, saboda ilimi ne wanda da yawan mu gaskiya muna fa'idanta da abin da yake bayani.
to amma ka san idan ka tara jama'a masu yawa irin wannan, akwai masu shekaru, akwai masu larura, akwai matafiya, so dole ne ka takaita abin da zai zamanto na lokaci. Amma insha Allah kwamitin da'awa ba za su daɗe ba da miƙa ƙoƙon su zuwa ga dokta da za a samu isasshen lokaci. Allah ta'ala ya saka da alkhairi. I will just in few sentences, not summarize really, but to mention some bullet points of what our doctor has been discussing all this while. Life with the Quran. Quran is the best book ever revealed to mankind. Quran is roadmap for success of this life and the hereafter. The status of the Quran and its position cannot be comprehended except by knowing the spring that revealed the Quran itself, that is Allah subhanahu wa ta'ala, and the personality that the Quran was revealed unto, Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam. He makes some highlights on the following. Quran is a book of intellectualism. It makes the reader of the Quran to be intellectually excellent per se. The Quran is a book that teaches morality. The Quran moderates your speeches and manages your utterances. The Quran is a book of justice and administration. The Quran is a book that informs you of the life coming, the Jannah and the hellfire. It is a book of sciences. It is a book of history. It is a book of medicine. It is a book that if you live with, you live the best life here, and then ultimately you go to the best of life in the hereafter. The Quran teaches you knowledge of Allah. The Quran inculcates in you the love for Allah subhanahu wa ta'ala. It makes you to submit totally to Allah the Creator. It reforms individuals and families and society. Reading the Quran will teach you knowing what the Quran is all about. To this point, I will apologize sincerely to those who are English speakers in the mosque and even beyond. May Allah reward our teacher, our lecturer, our speaker of today. May Allah bless him, bless his family, enrich him with more of knowledge, and then gather all of us in that with reward here in this world and the world that is coming. Saboda karancin lokaci zan gayyato shi baban ango, baban Alaramma Ahmad Tamim Yusuf. Malam Tamim Yusuf ya faɗi ko da kalmomi biyu ne na godiya ga jama'an da suka baro ayyukansu daga wurare daban-daban na garuruwanmu domin halartar wannan biki mai tarin albarka, a waɗanda suka je Nasarawa, da waɗanda suka zo nan, da waɗanda suke gida, da wadda sun riga sun iso tuntuni, da wanda ma suna hanya ana cewa su koma. Imam Tamim, bismillah. Sai ka miƙe da aganda. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa masu girma, kawai da shi malam muka kashin shugaban zama na tsaya a wasu ne domin bayyana godiya ta farko ga Allah tabaraka wa ta'ala da kuma wajen kai akan ni'imomi da baiwa wanda yake ba su da iyaka, wanda ya mana daga ciki akwai neman wannan aure wanda Allah tabaraka wa ta'ala ya barkaci shi Alaramma Muhammad Tamim Yusuf da samu a yau.
Allah mutum sai ke sanya albarka. Ina godiya ga shi ga mai jawabi da Tabiru Muhammad Sadis, wanda kowa ya san cewa mutum ne mai ilimi kwarai da gaske, wanda inda an ji abubuwan da ya ture domin ya zo wannan lacca, to shi ma sai an tausaya musu, an tausaya ma mutanen da suka riga suka yi fitar da su. Ya ɗauki wannan buki a matsayin nasa, wanda ko da balle kuma gashi kuma aka yi ce shi, saboda haka nan wannan sai ya zama ya tunta maka cewa sai ya zo, kuma Allah ya ba shi iko, kuma na tabbata mun fa'idanta Allah madaukin sarki ya saka da kai. Abu na gaba, ina godiya ga iyalai da 'yan uwan architect Yusuf Sabo, wanda yake shi ne mahaifin amaryashi Alarma Ahmad Tamim a Yusra Yusuf Sabo, a kan karrama mu da suka yi da girmama mu da kuma nuna ɗan uwantaka, tsantsa ɗan uwantaka ta musulunci, da tabbatar da cewa wannan buki ba a yi wani abu wanda yake ya sa wa Allah a cikin sa. Wannan abu ne mai ban sha'awa da kuma ya dace mai Allah godiya, musamman a wannan zamani wanda ba lahira Allah kada ya san iyakar wanda ke faruwa a bukunkuna na auratayya na musulmi. Muna godiya a kan wannan. Allah ya saka masa da alheri da dukkan yan uwansa, da kuma musamman jagoran gidan da baki ɗaya a wasu ko na gobe Alhaji ɗan giwa. Allah ya saka masa alkhairi. Ina godiya ta musamman ga waɗanda suka samu halarta wannan daurin aure zuwa lafiyar zuwa gobe, duk da irin yanayi da ake ciki. Allah tabaraka wa ta'ala ya saka masu da alkhairi, da kuma da yawa waɗanda yake sun so su halarta amma saboda uzurruka iri-iri babu yadda za a yi kowa ya halarta, suka ba da uzuri. Allah mazaukin sarki ya saka da alkhairi akan wannan zumunci da yan wantaka wacce yake rufe fata da dore har zuwa gidan aljanna. Sa'annan da waɗanda suka ba da gudunmawa da taimako iri-iri domin samun nasarar wannan kamari, Allah madaukin sarki yadda ya san su baki da Allah ya saka masu da alkhairi. Ina godiya ga ɗan uwana maza da mata waɗanda yake duk ƙoƙarin da ne na ba su haƙuri, na cewa su yi haƙuri don Allah, yanayin ga yadda ya abubuwa suke, ga yadda yanayin security da sauransu, amma suka lashe takobin cewa lallai sun zo. Saboda haka maza da mata sun kwararo, sai dai wanda mutum ya gani kawai. Allah tabaraka wa ta'ala yadda ya kawo su lafiya, ya bai da su lafiya, kuma ya dore da zumuntar mu har zuwa gidan aljanna. Haka kuma dukkan yan uwa masoya masu fata fatan alkhairi, Allah ya saka da alkhairi. Wannan cibiya ta Manar ina maka godiya ta musamman, jagororin ta musamman shi ciyaman dinta yayanmu Alhaji Abdullahi Badamasi da dukkan yan majalisarsa. Allah tabaraka wa ta'ala ya saka masa alkhairi akan assasa wannan gagarumin alkhairi. Ina daga kaina a matsayin ɗaya daga cikin waɗanda yake suka yi matuƙar cin gajiyar manufar kafa wannan cibiya. Alhamdulillah, yara na 7 duka sun bi ta wannan cibiya, kuma godiya ta tabbata da Allah, babu wanda yake bai haddace Alƙur'ani ba. 2 da suka rage waɗanda yake su ne ƙananan, kowane su ya katima yanzu muraja'a yake yi. Su ko manyan alhamdulillah suna da cikin waɗanda suke jagorantar tarawih a cikin watan azumi a masallatai daban-daban. Irin wannan izifi 420 irin wannan ni'ima, wato mutum sai rasa me zai ce ma Allah, sai dai mutum ya ce alhamdulillah. Kuma wannan alkhairi ne wanda wannan cibiya ta asasa. Ina roƙon Allah madaukakin sarki ya saka ma duk wanda ya bada ko yake bayar da gudunmuwa domin ci gaban ita wannan cibiyar da ire-irenta. Sa'annan ina kira ga iyaye cewa su ba kansu haƙuri, su kawo
‘ya'yansu a irin wannan cibiyar. Yaran da suka bi ta wannan cibiya sun gama karatunsu na secondary school, duk wata jaraba duk wani turanci da lissafi sun cinye, sun tafi jami'o'i sun yi karatu. Ɗaya daga cikin yaran nan ba masu ne kuma Allah rama ne shi wanda ya aure economist ne Allah rama ne shi. ƙannansa ga sunan alhamdulillah kada ya tsaya ya zama cewa ba ma ne mata rabbika ne wani. To ina kira ga iyaye don girman Allah a farka, waɗannan cibiyoyi su ne makarantun da ya kamata a ce yaran musu su samu abin da ake gadarar da shi da ƙarya da shi da tunkarar da shi, turancin da lissafin sa'an nan kuma su tafi da Alƙur'ani a ka. Daidai adadin shekarun da yaron zai yi a wata sakandaren wanda yake iyaka waɗannan takardun zai shi ke nan kuma rayuwar daji. Allah mutum sarki ya saka da kai akan wannan jajircewa da suke yi, ba sai na faɗi wato abin da sunaye ba saboda sunayen suna da yawa kwarai da su. Ina godiya ga jagororin wurin aiki na Muslim Community Center, ma'ana cibiyar al'umma musulmi ta Musai a Zutari, wanda aka fi sani da sunan Fuad Lababidi Islamic Academy. Allah mutum sarki ya saka masa da kai akan gudunmuwan da suke bayarwa, irin wannan gudunmuwan da ake bayarwa a wannan cibiya, da kuma faɗi tashin da suke na ganin cewa addini ya shiga wata hanyar assasa da tarbiyyar yara waɗanda yake yanzu sun rayu kuma sun zama abin alfahari ga al'umma musulmi da musulmi da baki ɗaya. To godiyan dai ba karewa take yi ba, abokai, 'yan uwa, masoya, masu fatan alkhairi, Allah mutum sarki ya saka da alkhairi. Dattawan wannan unguwa da 'yan uwa ga baki ɗaya koyaushe ana ɗauke min kewa, ina jin cewa kamar ina garinmu ne ko kuma a gidanmu. Saboda haka lafiyar ta zama gida wanda yake ko ta ina mutum ya duba, 'yan uwa ne da abokan arziki mazansu da matansu, wanda yake mutum yana cikin 'yan uwa wanda ba wani abin da mutum ke bukata fiye da irin wannan. 'Yan uwa ba na iya lissafa adadin jama'a ko sunaye, sai dai Allah tabaraka wa ta'ala ne ke fara yadda ya san yadda kowa yake ba da gudunmuwa. Allah mutum sai ya saka masa da alkhairi. Allah ya albarkaci waɗannan ma'aura. Allah tabaraka wa ta'ala ya kare fitina. Allah tabaraka wa ta'ala kuma ya azanta duk wanda ke nema da ma'aura na kwarai, waɗanda kuma suke da su da yara. Allah ya tarbiyyar mana rayuwar nan. Allah mutum sarki ke so ka kai mana ita. Ƙasar mu Allah ya ƙara mata albarka. Malaman mu Allah ya saka musu da alkhairi. Ɗaliban mu Allah ya azanta mu da ilimi mai amfani. Allah tabaraka wa ta'ala ya hada mu a cikin aljanna. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. To Malam Tamimu mun gode kwarai, yau ranarsa ce da wannan irin godiya da yake ta zubawa. Idan ka bar shi gari ya waye wajen godiya, amma ban iya dakatar da shi saboda wannan yini ba yini ne na a dakatar da shi ba, yini ne na yana nuna farin cikinsa da murnansa, musamman ga 'yan uwa da suke live kam, iyaye da abokanai. Iya sani na dai ba zai kasa shekara 30 yana live kam ba. Kaga ashe ba karamin rayuwa bane. Live kam ya zama garinsa. Allah ta'ala ya mai sakayya da alkhairi. Da izinin ku zan gayyaci limamin wannan masallaci, ko da dai sallama yayi. Ka san limamai idan kace su yi bayani to hudu ba za a yi, amma sai kai ta neman alfarma kafin so bayani, kace sallama kawai to sai wuce sallama. Allah ya taimaki liman. Daga farko zan cewa Dakta Jamilu Cidda suna saka da kai a wancan din shi ma an yi mishi wani abin wanda na ji daɗi. Zan ce zan yi kai ba amma wasu ne ko sadaka zan bada, kaga ce sunan shi ya fito a cikin sunansa tare da Allah ya saka da kai. A dukkan abin da malamin bayan da shi
ina ma ba da shawarar cewa mutane su ɗauki yantar darussansa da yake yi a masallacinsa na ina tsammani a cikin ko a ne zariya lallai a yi yantar wannan darasi domin a nan ne mutum zai fahimci zunzurutun abin da yake ƙoƙarin dora ma a kai na rayuwa da alƙur'ani na ganin ribar rayuwar da kawai da yake mana a yanzu sakon da cikin alƙur'ani da ya shi a ƙarshe dukkan waɗanda Allah ya wasu da bukatar su ne a kayan da zama suna addu'a da su wani mutane da sa ka kowa da kai ko har da da shi lafiya assalamu alaikum. Muna godiya na musamman ga liman. Ina ga ɗan tukucin da na bayar ya taimaka kwarai wajen samun sauƙi. Allah ya saka da alkhairi. In aka bar mu yi ta bayanin sunayen iyayenmu da suke nan wajen, gaskiya gari sai ya waye. Wasu gaskiya an daɗe ba a ga juna ba, amma saboda wannan biki sun halarci wannan waje. Akwai babanmu Maji Daɗi Suleiman, Allah ya saka da alkhairi. Duk da yawancin yawan shekaru, amma ya zauna har yana nan har yanzu. Akwai injiniya MB Nasir, na gan shi. Akwai babanmu injiniya Sani Alhassan, shi ma tun farkon wannan zama yana nan kuma yana saurara da casbinsa a hannu yana ja. Kaga akwai alama na wato ainihin karuwar imani. Akwai injiniya Ahmad Kawu, shi ma ya bar angon nan, amma yau na ji mamaki na gan shi yana nan. Babban limamin kuje Malam Sa'idu Ishaq, shi ma yana nan, yana zaune gaba-gaba. Dai manya-manyan iyaye da suke nan wajen, gaskiya muna muku godiya na musamman. Allah ya saka da alkhairi. Da izinin ku zan gayyaci shi ango da yake alaramma ne, ko wajen ɗaurin aure a can da aka ce 'yar sarki ce, sai muka ce mu ma alaramma ne. Kaga an buga kenan ko? Sai naga sarki ya yi shuru. Allah ya ƙara mashi martaba. Shi ma ya san darajar alkur'ani mai girma. Za mu gayyace shi, ko can ma da muka ce idan ana shakka ya zo ya zube musu daga bakara zuwa nasi, kuma mu tafi da sadakinmu da muka bayar. Ya zama wani to karatu ya ci sadaki, suka ce a bari dai, amma ya ɗan yi tilawa kaɗan. Da ya yi yawa da mun taho da sadakinmu. To yana nan kusa, alaramma ka matso ka zo ka karanta ko da ayoyi kaɗan ne. Da wannan za mu rufe wannan zama. Jazakumullahu khairan. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Amma abin da za su ɗauka أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وبالحق أنزلناه وبالحق نزل وما أرسلناك إلا مبشرا ونذيرا وقرآنا فرقناه لتقرأه على الناس على مكث ونزلناه تنزيلا. قل آمنوا به أو لا تؤمنوا إن الذين أوتوا العلم من قبله إذا يتلى عليهم
يخرون للأذقان سجدا ويقولون سبحان ربنا إن كان وعد ربنا لمفعولا ويخرون للأذقان يبكون ويزيدهم خشوعا قل ادعوا الله أو ادعوا الرحمن أيما تدعوا فله الأسماء الحسنى ولا تجهر بصلاتك ولا تخافت بها وابتغ بين ذلك سبيلا وقل الحمد لله الذي لم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك ولم يكن له ولي من الذل وكبره تكبيرا. جزاكم الله خيرا.